gidan Ɗandola TV. Kai jama'a assalamu alaikum wa alaikum salam, barkanmu da juma'a. Ubangiji Allah ya amshi mu kuma Allah ya mana yafiya bisa kurakuran baki da. Allah ya kara mana zaman lafiya da kuma lafiya a kasar mu da duniya baki da. To yau kuma ga mu dauke da amsar wasan kwallon satin da ya gabata. Kar ka kumanta idan kai sabo ne a wannan wuri da Allah ka daure ka mana subscribing ka kuma danna karasarwa, saboda wasan kwallon mu ya dawo wannan channel din mai suna gidan Ɗandolo. A nan za mu dinga yi mu ɓarje mu tashi. Kan ku manta satin da ya gabata mun ba da wasu kwallo kan daga Lagos zuwa Maiduguri kwanoni nawa ne. An yi ta taburza, an buga, an tashi, an ɓargaje. Za mu gwanda amsan daga baya. Amma kamun wannan, saboda haƙƙin jama'ar gari, bari mu zaga bakin titi magani. Ko akwai wanda san an san? A gidan Ɗandolo rigima ba ta karewa. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Ya gari ya aiki. Sai dai ka yi haƙuri kana tafiya na tsaye da kai. Gaskiya yana sauri ne. Kuma baka san da ba. Gaskiya ban san ka. To daga channel ɗin Ɗandolo Hausa TV masu wasa ƙwaƙwalwa. Alhamdulillah. Ashe kuna nan kwana biyu na rabu da ganin ku. Wallahi channel ɗin ne ya samu matsala. Subhanallah. Amma yanzu mun buɗe sabo gidan Ɗandolo. To alhamdulillah. Kace an koma da mu sabo kenan. An koma da ku sabo. Masha Allah. Yau kuma gashi kuma da mu dauke da sabon wasa ƙwaƙwalwa kuma gashi kana sauri. Ai ina sauri amma kuma sai na tsaya domin kila in bada amsan nan nima daidai da ku. To mun gode. Yawa aka ce daga Lagos zuwa Maiduguri kwanoni nawa ne? Daga Lagos zuwa Maiduguri kwanoni nawa ne? Daga Lagos zuwa Maiduguri. Kan uban nan kai. Don Allah hana zagi kuma tambaya ce kawai. Ai na ga abin ne tambayar ne yayi mugun nauyi amma na san furan baka amsa ka daidai da kai. Daga Lagos zuwa Maiduguri. Mara. Wannan tambayar nawa amsa na san zan iya cinta. To me ne? Yawwa daga Lagos zuwa Maiduguri koloni ta kai 1000 da ɗan ɗaruruwa a kai. 1000. Daga Lagos zuwa Maiduguri kuna ya kai 1000 da ɗan ɗaruruwa a kai. Kaji wani ji bai, wai kwana dubu, kai. Jama'a Allah, mun ji wannan. Bala kuma ka tambaya wani shi kuma ba, mu ji shi kuma zai ce mana. Assalamu alaikum. Barka mana, ina gajiya. Alhamdulillah. Sai dai gashi kana sauri kuma ma tare ka kuma baka san da ba. Wallahi tallahi. Gaskiya ne. Allah ka yi hakuri. Ba da mu. Daga Ɗandolo Hausa TV masu wasa ƙwaƙwalwa na kowane mako. Oke, daman ku ne. Mu ne. To barka dai. Yawa. Barka dai. Kwanakin nan ba mu cika tsora ba amma mun canza wuri. Wallahi shi sa na gwa kwana biyu bana ganin ku. Wallahi Sai ta dan duba ashe ba kun canza hanya ne. Wallahi mun koma gidan Ɗandolo. To alhamdulillah. Da ka duba gidan Ɗandolo za ga kuma a nan za a fara sawa. To shi. Dan wannan ma shine kashi na farko. Masha Allah. Kuma ba maki da kana sauri ba maki a ce ilimin ka zaka tambaya. Insha Allah. Ai ba dole ma in tsaya. To shikenan. Ai dole in tsaya. Bari mu ji kai kuma me zaka ce amsar ka? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mala aka ce daga Lagos zuwa Maiduguri kwanoni nawa ne? Kwanoni ba? Daga Lagos zuwa Maiduguri za a iya samun kwana kamar har nawa? In direba ya tuko mota. In ma ta ka tafi a ƙasa.
wannan asa ne mai sauki. ko Yi. nawa ne Kunoni birjik. eh Birjik. ka ji ba shi kuma cewa kwana burjik ya ba mutum ba kenan kai kai Allah mun gode maka kai abin da ya ba karewa to jama'a kamar da ka sani zan kala yammatawa daga Lagos zuwa Maiduguri aka ce kwana nawa ne gashi Allah ya sa mun samu haziki ƙwanƙwararre masanin kanoni mai lissafi ya ba mu amsar ga sunan shi ya ce wannan kuna ita ce hagu da dama din za ka ji a faɗin duniya ko wani san shi hagu ne kawai da dama ne kawai shi ne amsar wannan tambaya wannan bawan Allah ya lashe wannan tambayar to ka kuma tare za mu tafi amsar tambayar juma'a mai zuwa amsa ba tambayar juma'a mai zuwa ka kuma tare idan ka san wannan amsar ka je ka san comment din mu ka rubuta amsar in ba kuma ka sani ba kai lakin idaniya ka wuce to za mu fara wannan kuma tambayar ita ma dogon dalilin lissafi ne tun da Allah ya halarci duniya wannan abu yake amma wannan abin bai taɓa yin wannan halittar bai taɓa yin kwana 40 a duniya ba yake mutuwa tun da Allah ya halarci duniya wannan abu yake amma kuma wannan abu bai taɓa kwana 40 a duniya ba wannan wani abu ne za mu ga haziki da ƙwaƙuri mai lissafi masanin idage ya ba mu amsa juma'a mai zuwa fatan alhairi a gare ku kan je kumanta a ci gaba da bibiyar gidan ɗan dolo domin samun wasa kwakwalwa